Shugaban kungiyar Prime Initiative Muhammad Dutse ya bayyana cewa nuna buƙatar ta zamanto tilas domin a nusar da gwamnati ta samar da tsare-tsare da kuma shirye-shiryen da za su zaluko wasu hanyoyin da za a dinga amfana da tattara kuɗaɗen shiga musamman wanda ba iya gano su ba a baya. Ta cikin wata matsaya da masu ruwa da tsaki da 'yan kungiyoyi suka tattara a jihar Jigawa bisa jagorancin kungiyar Prime Initiative, kungiya da take bibiyar al'amuran da ya shafi samun ingancin tattara haraji a faɗin jihar. Ya jaddada buƙatar da ke akwai wajen ganin gwamnatin jihar Jigawa da 'yan majalisu da kuma dukkanin masu ruwa da tsaki sun yi la'akari da buƙatun tare da bayar da muhimmanci ga batun da ya shafi samar da hanyar inganta al'amuran tattara kuɗaɗen shiga da zumar ganin an samar da tsari mai ɗorewa. Buɗaɗɗiyar gwamnati takan tallafa wajen yin abubuwan da al'umma ba za su ji ƙyashin gudanarwa a cikin ba da gudunmawarsu a ciki ba. Na biyu akwai ba da ƙarfafa wa ma'aikatan gwiwa ta hanyar ba su tallafin ilimi na yadda za su yi. Cikin wata takarda ta bayan taro da aka fitar ya jaddada cewa akwai buƙatar ganin an samar da tsari da zai dinga adana bayanai da kuma sanya fasahar zamani da tsare-tsaren da za su shigo da masu ruwa da tsaki domin samun ɗorewar tsarin. Muhammad Abdu Dutse ya kuma jaddada buƙatar da ke akwai wajen ganin gwamnati ta yi la'akari da ɗaukan ƙwararrun ma'aikata wanda za su lura da al'amuran tattara kuɗaɗe tare kuma da zamanantar da tsarin domin inganta tattara kuɗaɗen shiga. There was a unanimous call for recruiting qualified staff and providing training. The implementation of modern technology in revenue. Haka zalika ya buƙaci cewa gwamnati ta yi ƙoƙarin ganin ta samar da kyakkyawan tsari wanda zai dinga bibiyan al'amuran na tattara kuɗaɗen shiga. Ibrahim Isyaku, labaran JTV.